sarki lambarin ka ya girma Choye Ibrahim Mansuru ka zamo giwa Tambura dan sarki lambarin ka ya girma Choye Ibrahim Mansuru ka zamo giwa Tambura dan sarki lambarin ka ya girma Choye Ibrahim Mansuru ka zamo giwa Mabuya babu wanda zai gana kikanin ka gwarzo na ana abil putuwa tu ba ai maka gaga tambura dan sarki lambarin ka ya girma shau Ibrahim Mansur ka zamo yiwa ai shei kai putuwa ti ne kai ka zan hakika tai ke kai ka zan ubar san da warisi ne kai gaga amuridi sannan muradu din ma kai shehu ne kawai ta sirrin gana iran sewa tambura dan sarki lambarin ka ya girma shau Ibrahim Mansur ka zamo yiwa kai a cikin shiri kake kullum saboda yan banza mai mazauta wawa alasari talitin gwaza tambarin ka zan taro dan arna mai samurza cikin zama da mikewa tambura dan sarki lambarin ka ya girma shau Ibrahim Mansur ka zamo yiwa ya guda jiran miliyoyi waye ya kai sarki ce mai ajaibu lamarin ka na da mamaki ce wanda ya ja da mutun ka za ya sha kulki ce ukan rike malam ka zamo saman kowa tambura dan sarki zan abin duba na bir putuwa tilamarin ka ba ka danne ba wanda ke nufin amadi to ya ganka ba wai batun ga naji ne gummai yarwa ba ni boyewa tambura dan sarki lambarin ka ya girma shau Ibrahim Mansur ka zamo yiwa wai kai ka wazai kamar ka wallaye kariya ke kai ado ne da muradutin a can baya sanu saidi sai bulkar maganin kariya in ka ce a raga she babu wani mai cewa tambura dan sarki lambarin ka ya girma shau Ibrahim Mansur ka zamo yiwa tambura ga she a yau mun zamo cikin yanci ke kai kayo yaki da mun kirai muna bacci arzikin ka shehi muke ci muna akan mati yau ka san tuwar mu da kai mun zamo abin shawa tambura dan sarki lambarin ka ya girma shau Ibrahim Mansur ka zamo yiwa ai mai akwai idan an roka gare ana samu duk abin da muka bi da shehi to gana Shai barama kikani na barabu So yuwa da sanka magauta musun zamo kawa Tambura dan sarki lambarin ka ya girma Shau Ibrahim Mansur ka zamo yiwa Hausa sun fada dan sarki tilas ya zam sarki Kana so ka ce dan zaki tilas a ce zaki Ka zamo kalifar gausi imamu bun aiki shehu ne surukin garjar safar ka dan baiwa tambura dan sarki lambarin ka ya girma shau Ibrahim Mansur ka zamo yiwa mai akwai idan an roka gare ana samu duk abin da muka bi dagon ka shehi ka bamu sanu shehi barama kikani na baramu soyuwa da san ka magautan mu sun zamo gawa tambura dan sarki lambarin ka ya girma shau Ibrahim Mansur ka zamo yiwa ai shehi kana guba wanda saye yowargi lalaba ka dole ake yi ciwo akwai zugi mai kamar zuwa kan aika imamu ne
saman kowa tambura adan sarki lamurin ka ya girma shau Ibrahim Mansur ka zamo yiwa she yau kana kankar gar da babu wani sai kai washe in doka maka tambarin ka ne daidai kai Imamu Mansur dan ne gogo mahaifin ne she na wadatu da kai fitila adan kowa tambura adan sarki Hakikani na shewa abilbati wanda ya zano kai yake nufi she kamar ka ba a kara tambura adan sarki lamurin ka ya girma shau Ibrahim Mansur ka zamo yiwa
Balaraba mai goda kama hannuna Mai zata miskinin lazare masoyana Dai zata shebo warzan da baba san kowa Tambura a dan sarki lamuranka ya girma Shau Ibrahim Mansur ka zamo yewa Tijani ka sa labiya a gabaina Dan isa ta shek abudul adun ka gwarzona Shaidan mutuncin sai ga bati a gatana Dan shari'u uba makiya na gare su kai fa Tambura a dan sarki lamuranka ya girma Shau Ibrahim Mansur ka zamo yewa Zara sanya adun mai wanda suka daunawi Sayyidi Kabiru na dan manu kokari yayi da baraka Ibrahim shay ana a mai sauyi a ciki da zakir ya gungu yayi burgewa tambura a dan sarki lamuranka ya girma Shau Ibrahim Mansur ka zamo yewa ciki sada Umar Faruk ya kokari shima har manta abban baira da shehu ya girma Umarul Bana'i jika ga Sayyida Fatima Sayyida Jamila lauren da kai dubawa Sarki lamarinka ya girma Shau Ibrahim Mansur ka zamo giwa Tambura a dan sarki lamarinka ya girma Shau Ibrahim Mansur ka zamo giwa Tambura a dan sarki lamarinka ya girma Shau Ibrahim Mansur ka zamo giwa Kira ku yo duba Harga da nai nisa san baza na wai goba Ya doga malam alwa ya bi ka bai kai ba Sutura ga malam uwar kana rabon baiwa